Me sunanka? Sunana Ahmad Mahmud. Ahmad wa? Ahmad Mahmud. Ahmad Mahmud. Wa kake so duniya da lahira Ahmad Mahmud? Sunana. Wa kake so? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duniya da lahira wa kake so? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mamaka wa take so? Duniya da lahira mamaka wa take so? Baban ka shi kuma duniya da lahira wa ke so? To masha Allah. To mata Allah. To ya isa kuma.